Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saurare da ku a cikin wannan sabon shiri na musamman wato Adam Matasa. Wannan shiri ne wanda ke taɓo muna kowane sashi ko wani reshe na abin da ya shafi rayuwar matasan mu musamman a cikin siyasa. A yau ma muna tare da babban bakonmu wato bakon na musamman a Musa na Allah mai waka. Amma da yake Hausawa na faɗin waka a bakin mai ita tafi daɗi. Malam Musa na Allah, a cikin minti ɗaya ko biyu masu kallon mu suna so su san cewa wane ne Musa na Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Musa Abubakar Giwa, amma mafi yawa sun fi suna da Musa na Allah, wasu ma suna ƙara da mai shinkafa ɗan ba gudu. Ni ɗan jihar Kebbi ne, ni ɗan ƙaramar hukuma ce ta Shanga, kuma ni haifaffen garin Giwa ne a ƙarƙashin ƙaramar hukuma ta Shanga, kuma mazaunin Koko. Yanzu haka a Koko nake zama. To Malam Musa, a 'yan kwanakin nan wasu maganganu suna yawo a social media a kasancewar kusan kai ne shugaban mawaƙan yakin zaben APC, sai gashi kwatsam a wasu maganganu na yawo a social media cewa wani fati na adawa sun neme ka hadda wasu makudan kuɗaɗe domin ka koma a sashen su. Menene gaskiyar wannan magana? To dama magana ce ba za ka hana yi ba. Sannan kuma aka ce idan kai yana da nama kai ma ka lalaba naka da ce ba haka. Maganganun da suka yawo haka ne, an tuntuɓe ni da magana koma jam'iyyar PDP domin in ba da gudunmuwa, suka ce musamman kamar yadda na ba su a gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kebbi Sanata Abubakar Atiku gudu a neman yakin zaɓe da aka yi na shekara 2019. To sai dai abin gaskiya ya ci tura. To bangare ya ci tura ba, shin su ne kake ganin kamar ba za su cika mala alƙawari ba, ko a'a kai ne dai baka da ra'ayin a canza sheka? To ba zan gane ba za su cika mala alƙawari ba sai in na amince, kila na gwada ko na nuna ina da ra'ayi da wato ta gefen kama ba a samu amincewa ba kenan. To ai akwai dalilai. To dama tambaya ta gaba shine na so in ce ko menene dalilin da ya kafe ka a jam'iyyar APC har yau? To dama ta harka ta siyasa, duk da an san siyasa da ko kuma ɗabi'a ce ta yin siyasa aka san ta canza shekara daga jam'iyya zuwa jam'iyya, amma kuma ga kowace irin mu'amala kake ta rayuwa ana son ka kasance mai amana, mai aƙida da kuma halacci. Haka ne. To akwai abubuwa da nake duba waɗanda yake ya kamata in kasance mutum mai amana, ya kamata in kasance mutum mai aƙida, kuma ya kamata in kasance mutum mai halacci. To Musa na Allah, ko akwai wani kacokan ko kuma wasu jama'a da suka taru suka ma wani halaccin da kake ganin ba za ka iya mantawa da su ba, ko kuma a'a ba za ka iya nisa da su ba a cikin fashin APC? To ai ba sai ka yi tambaya ba, in dai ka dan Kebbi ne ka san Musa na Allah, ka san Wamban Koko. Haka. To lokacin da wannan magana da ta zo, abun na farko da ya fara faɗo min a zuciya shine Wamban Koko. Wannan gaskiya. To idan ma har zan iya yin haka nan, to ya zan kalli Wambai, sannan mu yi zan gaya mai. Saboda akwai abu na zahiri waɗanda Wambai ya yi na rayuwa wanda ya taimake ni, akwai kuma wasu na baɗili waɗanda yake da gani sai shi sai Allah mai sani. To Musa na Allah, bayan idan aka cire kyauta, abubuwa da zai fito ma in public ko kuma abubuwa na taimako dai wanda ya shafi abin da, shin akwai wata mu'amala tsakaninka da shi wadda yasa kake jin daɗin zama da shi, wadda haka ke dibin yin nisa da shi kamar wata faduwa ne a gare ka? Ai dukkan ɗan adam yana son mutuntawa.
Allah subhanahu wataala da ya halicce mu shi ma ya ce ya karama mu yayan adam. wannan haka yake. To idan kuma za ka samu mutum shi ma wanda zai mutunta ka ya san darajarka, to ban ga dalilin zai sa ka nisance shi ba. To a hakikanin gaskiya akwai mutuntawa, akwai darajawa tsakanina da inda Wambai, wanda ni tsakana da shi yanzu ba siyasa ba ce, kaman zama ne na wa da kane, saboda abin da duk ya yake makanin shi Wambai yake min. A to Musa na Allah, mun ji bayanai da kuma dalilai da yasa kake kaunar jam'iyyar APC da kuma shi kan shi Wamban Koko. To mu koma ga mai gayya mai aiki ka kam shi gwamnan jihar Kebbi. Menene kyakkyawar alaƙa da gwamnan jihar Kebbi? Mai girma gwamnan jihar Kebbi Sanata Abubakar Atiku Bagudu gwamna ne mai karamci, mai kuma mutunta mutane. Musamman ni babban abin da yake min daɗi, ba a san ni ba a jihar Kebbi ma sai lokacin mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi Sanata Atiku Abubakar Bagudu. Sannan ban zama wani ba wanda za a kalle ni a ce gani can sai lokacin mulkin Sanata Atiku Abubakar Bagudu. Haka wani abin alfahari a cikin gwamnatin mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu an yi abin da ba a taɓa mawaƙi ba a tarihi na jihar Kebbi, kuma in ce kusa-kusan nan har da makwautan jihohinmu. Ba ka taɓa ganin gwamnati ta ɗauki kujera ta mulki ta ko ta siyasa ta ba mawaƙi ba. Wannan gaskiya ne. Wanda kullum mawaƙa ana muna kallon maroƙa yan maula, amma sai ga gwamnatin Sanata Abubakar Atiku Bagudu ta ɗauki kujera ta mulki ta tsayar da ni, kuma cikin Allah da iko shi kuma ne nasara na ci zaɓe. Wanda a halin da ake cikin zaka ni kansila ne mai wakiltar mazaɓa da Kwara Ward a ƙaramar hukuma ta Shanga. To Malam Musa na Allah, mutane na faɗar cewa da kai da tawagarka ta mawaƙa wadda take ƙarƙashinka, cewa wani lokaci duk wani abu da ya taso na neman wani alkhairi ko wani abu, akwai wani wanda yake tsayawa ya muku alkhairin da ma ba za ma ku ji buƙatar dole sai kun kai ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ba. Wani ne wannan bawan Allah? To wannan aibu da yake da ka ji an faɗi haka nan jihar Kebbi bai wuce a jagaban gwandu Faruku Musa Yaro Inago, wato babban hadimi ga gwamnan jihar Kebbi, wanda tsakani da Allah akwai abubuwa da yawa na kyautatawa da suka fito daga hannun mai girma gwamna, wanda sai dai shi gwamnan ma daga baya ji labari. Amma mafi yawan abubuwa PA zai yi min, bayan ya yi min ne ma kila gwamna zai ji labarin ai ko kuma lokacin da gwamna ya yi niyya a yi min abu sai a ji ai an riga ma an yi. Waye sai a ce ai PA ina ya riga ya yi abin nan. Wato wannan shine dalilin da yasa ya zan kusan gaba ɗaya tawagarka ta mawaka wannan kalmar ta Faruku Inago PA ya auri bakin su. Gaskiya ne da Hausawa suke cewa ko baka da me shine sarkin nomanka. To wani fata zaka wa mai girma gwamnan jihar Kebbi Faruku Musa Yaro Inago a Dr. Wambai har da fatin APC gabaki daya? Da farko ina ma babbar jam'iyyar mu fatan nasara tun daga zaben shugaban kasa har zuwa zaben kansila. Allah ya ba mu nasara ga wannan zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Bayan haka nan ina mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu fata Allah ya ba shi nasarar sake cin zaɓe na sanata mai wakiltar Kebbi ta tsakiya. Bayan haka nan na ma Wamban Koko fata alkhairi, ina kuma mai fata yadda Allah ya sa ya ci zaɓen share fage. Na roƙon Allah ya bashi nasara a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Haka ina mafi da gaban gwandu fata alkhairi, ina kuma mai roƙon Allah ya kare shi ya kuma ƙara haɗa danƙon zumunta tsakanin shi da mai girma gwamna da Wamban Koko, shi Allah ya mai jagora ya yi mai wata mafita wadda tafi inda yake yanzu. Amin.
To masu kallon mu duka nan lokaci ya mana halin nasa, saboda karancin lokaci ku tare mu a shiri na gaba. Mai gabatarwa Salihu Abubakar Dangwari nake ce da ku mu wani lafiya.